Jama, salam alaikum. Mune naku brother ku Baba Le Barbosa. Muna stock company. Abin da yasa anke video nga ba komai bane. Saboda kusan kanda muke kokari nan da duba sanyi. Nan sanyi nan ga yanzu an ga dirbin da muke shi yana nan kamar deep freezer. Amma ya za ya fi mu saura saboda mu samu wani abu da zamu kai gida gobe. Allah muna rokonka Allah ka sa wala mu kare zama banza don mu useless muna da ban tausayi sosai kuma yanzu kan da zamanin ke tafiya ba izai ba muna ga alama ba shi an farma mutum ba zu ba she malum ma sun zo sun wazi ba abinda kake gani environment ka is not for you to judge shi sa nke so yin wanga magana kadan ba izai bane na stock on ma ya zama super ba izai bane amma ya zai to inde ka ce ka sa wanga uniform hustling ba kan da kai ka cire she ka succeed Allah ya sa mu succeed wallan da muke yin Allah ya sa kare zan baza brothers mu da ke gida kuma ku ji tausayi mu mu aika wani kanana don Allah ku yi abin da ya kamata ka ku bata kuma mu ma mun da muke na Allah ka sa kanmu manta don ba izai bane ka samu kudi ka je kana bata she ne how Allah ka sa kar turai ya lure mu don turai she gene ya ya lure ka eh ma kaman ba mutuwa ba komai she yasa na sai nan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.